ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا يباشران قلوبنا حتى يهون علينا مكابد الحياة ومتاعبها ويوصلنا إلى مرضاتك يا رب العالمين بينك والسلام عليكم ورحمة الله كما يندي أمو سكسني Almajiri Ahmad Suleiman yaran masu wa'azi ne mai jan baki ban san ta inda aka bi aka kullo aka zargo ni aka ce kuma yau an canza min sana'a ba an canza min abin da na saba yi wurin taro amma tun da yake harka ce ta aure kuma mun yi auren nan shekara 31 da zuwa yau to kaga ko ba komai dai mutum bai rasa ko yaya tunda sun ce experience is the best teacher inji masu harshen nasara abinda zan yi mana tsokaci abu guda uku ne na farko shine faman alladhi ma sa'a qat wa man lahu alhusna faqat a karkashin wannan da ango da amarya su kula da wannan maganar ango ya sani amarya da yake zaune da ita mutun ce ba mala'ika bace ba kuma annabiya bace ita ma ta sani mijin da take zaune da shi ba mala'ika bane ba annabi bane mutun ne kamar sauran mutane annabi shi kuwa mutum in kana zaune da shi sai yayi maka mu'amalar da ta zama daidai da yadda kake so to na farko Allah zaka kalla ka gode masa domin shi wannan abin da ya faru abin mamaki ne amma idan yayi maka ba daidai ba to ka sani dama mahallin kuskuren ne yayi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan dan adam in dai sunan sa mutum to mai yawan tafka laifi ne gara mu ce laifi domin shi kuskure ai ba laifi bane mai yin laifi ne khata'u ne shi mai yin laifi ne mai yin ba daidai bane annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda wannan yake nufi ayyace inna allaha tajawaza li an ummati alkhataya wan nisyana wa mastukrihu alayhi manyan malamai ku yi hakuri shi kuskure dama ba a kama mutum da shi ai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce an yafi al'umma ta kurakurai da sauransu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan dan adam mai yin ba daidai bane amma mafiya alheri cikin masu yin ba daidai ba su ne waɗanda idan sun yi suke tuba to ka sani cewa wannan yarinyar ba annabiya bace za ta iya yin daidai za ta iya yin ba daidai ba to kai kokari ka yadda da cewa sai laifin ta yarin jayi daidai din ta sannan zaka ce bata kyauta ba ke ma ki yadda cewa sai laifin mijinki yayi rinjaye akan abin da yake daidai sannan zaki ce bai kyauta ba wannan shi ake cewa insafi a rayuwa ba za ka ce da mutumin banza ba sai ka auna daidai dinsa da ba daidai ba rashin daidai ta yi rinjaye sannan ka ce masa mutumin banza sai ka auna daidai dinsa da ba daidai dinsa ba daidai dinsa ta rinjaye ba daidai dinsa ba sannan ka ce masa mutumin kirki na yi imani insha Allah da Munir da matarsa duk mutanen kirki ne idan aka yi kwana 30 babu mamaki a samu kowanne daga cikin su yayi kuskure daya ko yayi laifi daya to kaga da abinda aka yi rana daya da wanda aka yi kwana 30 ba za a daidaita su ba idan kuka yi wannan kuka yi da cewa dukkan ku mutane ne kowa zai iya yin daidai
zai iya yin ba daidai ba, abinda ake nema a gaba shine amsa laifi idan an yi. Me ake nema? A amsa laifi idan an yi. Domin duk mutumin da bai yarda in yayi ba daidai ba a ce yayi ba daidai ba, ce bai yarda ba, wannan da'awa yake yafi annabawa daraja. Akwai wanda ya daraja annabawa? To, annabi Adamu alaihi salam, mun san tarihinsa, ya ci bishiya wadda aka hana shi ci ko? Allah ya zarge shi. Alam anhakuma antilkuma shajaratu wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Amma da aka zarge su da wannan, da annabi Muhammad da Allah ya tuhume su dan me bayan na hana ku kuma kuka ci? Su me suka ce? Qala cewa suka yi, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalmomin da annabi Adam zai faɗi ma a gafarta masa, karɓar siye daga wurin Ubangiji saboda ya yarda ɗin da abin da aka ce dan me. Ina fata ana biye da ni. Da aka ce me yasa kai bai yi irin abin da Iblis ya yi ba, saboda shi ba shi da girman kai. Sai ya amsa, haka nan za ku ji abin nan, annabi Nuhu ya nemi a tseratar da ɗansa bayan Allah ya ce masa wala tukhatibni fil ladina zalamu. Amman kuma annabi Nuhu ya manta saboda kauna da ke tsakanin uba da ɗa. Ya ce, rabbi innabni min ahli, ya Allah ɗana fa gashi nan zai halaka kuma kai ka ce za ka tseratar da ni wa ahli. Allah ya ce masa, innahu laysa min ahlik, baya cikin ahlinka, innahu amalun ghayru salihin fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Malamai suna jin abin da Allah ya ga annabi Nuhu, akai masa fada, kar ka ƙara neman abin da baka da ilimi, kar ka ƙara tambaya na abin da baka san kansa ba. Rabbi inni a'udhu bika, ga abin da annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji ina neman tsarinka, ya Allah kar ka ƙara bani damar da zan roki abin da ban san kansa ba. Wa illa taghfir li wa tarhamni, Allah in fa ba gafarta min ka tausaya min ba, akun min al-khasirin. Daga nan sai me? Ila ya Nuhu bidu bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka. Ko ba haka ba malamai? Wato dai a takaice za ku ga akwai, bari mu saboda lokaci bari mu zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi yafi kowa daraja cikin annabawa. Ko shi akwai maganganu da Allah ya yi masa su yana nuna masa yanda ya din ba haka ya kamata a yi ba. Allahu akbar. Wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ganawa da manya-manyan Qurayshawa, kuma hiwar yayo gangara, yana ganin kamar ya kusa cin galaba a wannan ganawar da ake. Wa'annan mutanen in sun musulunta za a samu musulunci, zai samu karuwa. Yana cikin magana da su sai ga makaho ɗaya daga cikin ladanansa, Abdullah ibn Ummi Maktumin, ya taho yana sauri yana, ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah, ya kai ma'aikin Allah, ya kai jakadan Allah, sanar da ni wani abu na addini cikin abin da Allah ya sanar da kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana ganin Mala Abdullahi ya samu, shi dan gida ne, da ya bari na gama da bakin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai ji daɗin wannan abin da ya faru ba, shi kuma kaho bai gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya bar wurin ya shiga gida. Bari ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Ga dai girmamawa kuma ga faɗa ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana girmama shi kuma ana masa faɗa. Aka ce bismillahir rahmanir rahim, abasa ya hada fuska, wata walla kuma ya juya. Ba a ce wa annabi Muhammad abasta ko limadha abasta wata wallaita ba, sai aka ce abasa ya hadi rai, wata walla kuma ya bada baya. Wa ma yudrika, waye sanar da kai da kake sauraron wannan bawan Allah, la'allahu yazzak okay, an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Wa ma yudrika, waye sanad me ya sanar da kai, la'allahu yazzaka, cewa shi wannan makaho da ya zo watakila yana tsarkake aikinsa ne, yana neman ka gaya masa abin da zai tsarkaku. Au yazzakaru, ko ya zo ya wa'azanta ne, fatanfa'ahu dhikra, wa'azin nan ya masa amfani. Amma man istaghna, amma wanda ya nuna shi ya wadata bai neman komai a wurin Allah, fa anta lahu tasadda, ka riga karkata zuwa gare shi. Wa ma alaika, kuma me ma laifinka kai, Allah ya zakka, wannan manyan mutanen an bu sarkaka ba me kai laifinka. Wa amma man ja'aka yas'a,
amma wanda yazo gare ka yana sauri yana mumini fa anta anhu talaha ka rika yin watsi da shi ka rika juyawa kana barin sa sallallahu alaihi wasallam to bari ku ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ranan nan henceforth duk ranar da idan ya ga Abdullahi ibn Umm Maktum sai ya kwance sai ya cire mayafin sa sai ya shimfida masa sai ya ce masa marhaban biman atabani fihi rabbi maraba da wanda Allah ya yi min fada saboda shi to kai daraja annabi idan aka ce baka kyauta baka kiyarda kuma ka san baka kyautan ba kuma ka kiyarda to waye kai to ku lura da ango da amarya duk wanda bai daidai ban an ce bai daidai ba ya yarda kuma ya bada hakuri kuma a ci gaba da zama lafiya kun gane an kuma baka yi ba to kai kokarin yin bayani irin yanda annabi Isa yayi wa Allah bayani in baka yi ba to ka samu hanya da zaka gamsar da mai tuhumar ka cewa baka yi ba irin yanda wa annabi Isa ya fada a cikin alqur'ani ko zai fada ranar alkiyama kamar yanda ayar ayoyin alqur'ani suka hakaito mana babu lokacin karanto wannan abu na gaba ne kuma nake so bayan amsa laifi in jawo hankalin mu shine yabawa kokarin juna da amarya da ango kowa ya yabi kokarin dan uwansa idan malam munir ya kyautata ai masa godiya a sanar da shi an ji dadin abin da yake kyautatawa bai Allah amaryan nan ko sunan uwata ne na kasa rike sunan ban san Hajar to naji Hajar ne asalin sunan Hajar ko Hajaru idan Munir yayi abin arziki a yaba masa Munir idan amaryar ka tayi abin arziki ka yaba mata kai mata godiya ka samu lokacin da zaka ce mata wance Allah ya miki albarka naji dadin abincin nan to abin da yake faruwa mu a society mu ba mu da record sai na mugun abu wannan kuma shine zalunci wata mata wai ita tana da littafin rubuta duk laifin da miji ta yi mata tana adanawa ita ma'adana ta yi banki take da shi na adana kurakuran mijinta to kaga wannan ai ba zama ne na amana ba wato idan abinda muke yi mu mace za ta dade tana maka abin arziki rana ɗayan akai kuskure kuma sai ka baje ta gaba da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la yufriqu mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar malamai dan suna jina dai kada mutun ya baje ya kunde min mace mu'mini kada ya baje mace kwata kwata ya nuna bate ba and is applicable akan dan uwansa mu'minin shi ma kada ya baje shi kwata kwata domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya kyamani ci wata dabi'a na matan nan tasa babu shakka zai yarda da wata tun 1997 nike da mata hudu 1997 ni ban ce ka jinjina ba saboda kai ba guddure wannan ne dan zuru ne kai na san ma an ka jinjina ba da gaske kake ba saboda ni ba ka tsine ne saboda haka duk mace kowacce tana da mizarta tana da inda take da burgewa tana kuma da inda take kasawa to inda take da burgewar ya lullunka inda take kasawar to sai ka rike ta a haka da wannan sifar ta ta kamar yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa lalle mata shaqa'iqur rijali ai shaqiqan maza ne wato kuma kusancewa mace kai ango kasancewa mace kasancewa mace kai malam munir kasancewa Hajaru fa tazo hannunka yanzu ba ta inda za ta samu farin ciki sai a wajenka
duk abin da iyayenta suka yi mata su faranta mata in kai baka faranta mata ba ba a yi komai ba. Ke ma Hajaru ki san cewa mijinki yanzu ba shi da gurin samo farin ciki mai ma'ana fiye da wajenki. Kowa ya san wannan. Idan kowa ya san wannan, kowa ya rike matsayinsa kenan. Ka rike matarka abokiyarka babu lokaci. Ke kuma ki rike mijinki a matsayin shugabanki. Duk wannan akwai shaidu a cikin Alkur'ani amma babu lokaci. Saboda haka Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure ga kuma addu'a walima barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. To na gama abu guda daya. Ku tazarci sai ni tazarci sai addu'a mana a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله العظيم. إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله ككاو من دكان الخير ككاري من دكان شر كسامو جماد الدنيا لافيا يا الله من روقك من توصلي دا القرآن كبيا من بكاتون الخير دم كيروقك بكاتون الخير ودن دبلو فيك الله ككحرم تامنا sharrin da muke neman tsarin ka ya Allah ka tsare mu sharrin da mu neman tsare ba Allah ka same mu da shi ya Allah kai mana albarka kai wa iyalin mu albarka kai wa zuriyar mu albarka ka ba mu ilimi da arziki mai amfani ka amfana da mu da al'umma abinda ka ba mu ya Allah muna roƙon ka muna tawassuli da alqur'ani ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya musamman arewacin Najeriya ya Allah laifuffukan maka laifuffukan da muka maka sai ka jarrabe mu da wannan hali Allah mun tuba ka yafi mana kuma ka yaye mana ya Allah muna roƙon ka muna tawassuli da alqur'ani ka garo albarka a wannan gida kai wa iyalin gidan nan albarka ka kama hannun mutanen gidan nan gaba ɗaya zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi ka tsare su daga abin da baka so baka yarda da shi waɗannan iyaye ka zaunar da su lafiya kamar yadda suke kuma ka biya dukkan bukatun su na alkhairi dukkan abin da suke nema na alkhairi a duniya da lahira babu abin da baka da shi Allah ka ba su duk abin da suke tsoro na sharri a duniya da lahira ya Allah babu abin da fi karfin ka Allah ka tsare su ya Allah ka sani muna gode musu akan wannan shiri da suka yi ya Allah ka ba su dukiya amma sun gode maka lokacin auren ƴaƴansu
Ya Allah a daidai irin wannan lokaci wasu idan ka ba su a dukiya idan sun tashi yin aure suna saba maka ne amma su iyalin wannan gida sun bi umarninka a lokacin yin aure ya Ubangiji ka biya bukatarsu saboda wannan aiki da suka yi Ya Allah dukkan mu bayinka ne wannan aure Allah ka sanya albarka a cikin sa ka zaunar da su lafiya ka fahimtar da su junansu ka ba su zuriya tayyiba ka kuma sanya wannan aure daga duniya har lahira Ya Allah muna roƙonka muna tawassuli da Alƙur'ani dukkan mu bayinka ne kowa ga mu tattarshi gaban ka ya Allah kowa na da bukatu iri-iri zuwa gare ka ka san bukatar kowa kuma kana da abun biyan bukatar kowa daga taskan nan taka da ba ta raguwa ya Allah muna roƙonka duk abinda muke nema a duniya da lahira na alkhairi ba abinda baka da shi kuma baka da ruwa Allah ka ba mu da abinda muke tsoro na sharri a duniya da lahira ba abinda fi karfinka Allah ka tsare mu albarkar alqur'ani bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأن تقضي حوائجنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها ما سألناك منها وما لم نسأل ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كله دقه وجله علانيته وسره خطئه وعمده ما استغفرناك منه وما لم نستغفر وأن تبارك في زواج الحاج منير وهاجر وأن ترزقهما ذرية طيبة يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين